may delete all the wombay. May delete all the wombay. May delete all the wombay. Haba, na yi mamaki. Yanda Dr. Sani Abdullahi wamban shinkafa ya dame ni da kira yanzu yanzu. Ashe bai mance da wahalar da muka yi da shi ba? A'a tafiya ta kama ni zamfara. To Ah, professor. Eh, na'am. Professor. Baban Ramita. An ko lafiya? Baban Ramita, alhamdulillah. Bo, wallahi ina nan abin arziki ya same mu. Kwana biyu ko si kudi. Lafiya. Ah, indomo. Kwa se lafiya. To si lafiya. Eh eh. Indomo. 2 days. Kai fago. Kai do Allah da ka ta banza. Duk wannan rashin kudin akwai. Ba wai babu bane. Kini banza? Masu je. Kini banza? Saurare ni ka ji banza. Ah. Masu taimakon talakawa ne sun yi banza. Masu taimakon talakawa ne sun yi kadan. Akwai wani yana zamfara. Kano, waye wannan? Dr. Sani Abdullahi wamban shinkafa. Tun shekaran jiya ya dame ni da kira. Ashe arziki ne ke kira na ban je. In zaka je zan je da kai. Kino menene sunanka? Dr. Sani Abdullahi wamban shinkafa, maji dadin salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wamban shinkafa? Banka. Wamban shinkafa. Wani wamban shinkafa? Ba shinkafa ba shinkafa. Oh, zakara. Okay, oh. Oni shinkafi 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 yawa shinkafi eh eh ba shinkafa ba oke oda mu ka shirya zamu je ah ina ati mama bose ka shirya ati di ready ba matsala saka tofi ba zan baka albarkacin wannan shinkafi salamu alaikum godi gudai amin wa salamu alaikum amma da cin da kilo de professor to kofu ndowo ba cin da mama cin da ya Ya na ganka da jikaba wanci ne du. Eh, I no go even see that bele zona. To, saboda ka sai abu da yana tafe da ni. Eh eh. Na zo akai mu je wuri ubangida mu. Eh. Eh. Mutu ne gida mun ban shinkafi. Hey, yes. Meji daddy salatu mozara. Sallallahu alaihi wasallam. Shine nice. Ka ga ni abu. Eh, professor du. Eh, ni wannan ma shinkafa. Wan ban shinkafi. Shinkafi ba shinkafa. Okay. Wan ban shinkafa. Dan nya mu bai rube ina kake shinkafi. Ah. Anti wannan banja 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 ne eh eh professor eh eh abu da yana da meni na'am eh eh ka ga mutuna yana yi taimako tarakawa so sai shi ne na ce da zaman nan da muna yi anan gari ba abu da zamu ci yau ba gobe kware mu tafi a can mu je mutuna shi ma ya taimake mu ba haka insha Allah in mun je yanda shi da ya ganka yau ka zama dan gida wurin shi bai da bare kowa na shi ne yi ko si baba shi ne duwa cikin bubban mota eh ya wai ba shi an ko cikin bubban mota abin da namu yi eh da kana yanzu ku tashi ni na duki nauyin motar mu daga nan har zan fara eh saboda shi daki na safu mama bose ne kudi ne wanda bai guji daki na safu mama bose to mu je ka jo na abi amma ba amma yanzu sai ka yi kukan kikiri ki zakara kokoroko ado mo We delete all the wombay. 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 Kita su baba dan shinkafi.